Shawara ga maza masu neman aure. Wannan lokaci ne mai mutukar haɗari. Idan kai kuskure a shawarwarin da zan bada yanzu, to ka sai wa kanka tikiti na wahala na har abada. Shawara na farko shine, kada ka nuna mata kwaɗayi. Kada ka nuna mata cewa idan har babu ita a cikin rayuwarka za ka iya mutuwa. Wannan zai sa ta raina ka. Ka nuna mata kana son ta kuma kana da rayuwa mai daɗi a nan gaba ko da ko babu ita. Kada ka ɗauki nauyinta kafin aure. Baka da alhakin biya mata kuɗin makaranta ko kuma ka sai mata waya. Kai ba mijinta bane. Idan kuma ka fara haka yanzu, to zai zama na ka sai soyayya ne, wanda kuma yin hakan kuskure ne. Gwada halayenta, kada ka duba kyawunta, kawai ka bata aiki ka ga yadda za ta yi. Ka gwada ɓata mata rai ka ga yanayin fushinta. Nuna mata baka da kuɗi, ka ga me za ta yi. Wannan hanya ce mai sauƙi ta gane halaye. Lura da yadda take mu'amala da mutane, iyayenta ne ko kuma ƙannanta. Yadda take mu'amala da su haka kai ma za ta yi da kai wata rana. Idan zagin su take yi, wata rana kai ma za ta yi maka. Yi istihara, kada ka dogara da wayanka. Ka nemi zaɓin Allah. Allah ya bayyana maka abin da yake ɓoye a fili.